kafar MB Africa Media ke gabatar da shirin tafiya mabuɗin ilimi. Shirin da ke tattaunawa da wasu da suka bar mahaifarsu tare da ci gaba da rayuwa a wani ɓangare na duniya. Sunana Mamman Biniya Yakuba Awashe jagoran shirin. Wannan karan dai za ku ji mu ne da Zahardini Filasu Rijiyar Lemu, ɗan Najeriya da ke zaune a birnin Accra na ƙasar Ghana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Farko dai sunana Zahardini Aminu Suleiman Abdullahi da aka fi sani da kuma Zahardini Filasu Rijiyar Lemu. Ni haifaffen Rijiyar Lemu ne, ƙaramar hukumar Dala. Yanzu kuma ina zaune a nan Accra, ƙasar Ghana. To sana'ata dai a nan ita ce kamar muna harkar scrap haka, harkar kayan gwangwan haka da ya danganci irin su roba da ƙarfuna haka da sauransu. Muna siya, mun siya mu kai kamfani mu siyar. Wannan ita ce sana'ata. Menene sanadiyar zuwanka ƙasar Ghana, kuma yaya rayuwa take a nan ƙasar Ghana? Sanadiyar zuwana shine a lokacin ina kasuwanci a nan gida Najeriya. To sakamakon rikicin Boko Haram da ya zo, dukkan al'amura suka tsaya cak a wannan lokaci. Ɗan jarin da muke da shi a wannan lokacin ya zo ya riga ya lalace. To nan na yanke shawarar ganin cewar in motsa na ga inda zan samu mafita. To dalilin da ya kawo ni Ghana kenan, amma asali ma ba wai Ghana ne niyyar ba, Gambia ne niyyar zuwa, amma hanya ta wannan ta haɗa ni da nan Ghana. Daga haka kuma sai na ga to shi kenan ma ba sai na je Gambia ba, na zauna. Rayuwa a nan Ghana sai dai mu ce alhamdulillahi masha Allahu, kamar babu wani yanayi na tsangwama haka ko kuma yanayi na cin zarafi da sauransu ko na rashin tsaro da makamantan ire-irensu. Babu wannan. Kuma ƙasa ce da alhamdulillahi zaman lafiya dai ba a cewa komai. Kowane lokaci in ka tashi tafiya za ka tafi inda kake so a kowane lokaci, kuma ka dawo a wannan lokaci ba tare da wata barazana ta rashin tsaro haka ba. Wane darasi kowanne zai iya koya tsakanin Ghana da Najeriya? Ok, to abubuwan da na gani a nan Ghana na halayyarsu masu kyau, wanda nake kira da 'yan uwana 'yan Najeriya da ya zama musu abin koyi, shine alal misali kamar haƙuri da juna da kuma zaman lafiya da juna. Don ya zama mana kamar mun koyi darasi a nan. Tun ga nan ko mutum za ka tambayi sunansa sai ka ce ya haƙuri, yaya sunanka. Nan Ghana dai mutane ne masu son zaman lafiya, ba mutane bane masu son fitina haka ko buge mutum kai haka. Kuna tafiya yana cewa ya haƙuri, kai ma kana ya haƙuri, shi ma yana cewa ka yi haƙuri. To ina kira ga 'yan uwana 'yan Najeriya da mu yi koyi da halaye irin nasu da kuma irin na shugabanninsu. Dan nan za ka ga shugaba in an ce maka wannan ma MP ne,
ma'ana kamar ɗan majalisar dattijai ba ma za ka iya ka ce ba shi ba ne, sakamakon yanayin yadda suke mu'amalarsu da mutane. Babu wata irin tazarar nan tsakanin masu mulki da kuma talakawa. Abin da nake gani 'yan Ghana ya kamata su yi kwaikwayo da 'yan Najeriya to shi ne harka ta wannan neman ilimin addini Islama, especially musamman al'ummar musulmanmu da ke nan. Yana da kyau su yi koyi da mutanenmu wajen neman ilimin addinin. Idan ka je irin ka fita wajen Accra haka, za ka ga mutane kamar waɗanda suka tuba haka, to rashin ba su irin kulawan nan wajen samun ilimin addinin nan, to shi ne yake ɗan ba da wahala gaskiya. To wannan shi ne shawarata ga musamman al'ummar musulmai na wannan. Ya kamata a ƙoƙarta duk da ana yi daidai gwargwado. Kuna tare ne da shirin tafiya mabuɗin ilimi da kafar MB Africa Media ke gabatarwa. Muna a Facebook, WhatsApp da YouTube. Tafiya mabuɗin ilimi. Ko Malam Zahardini yana fatan komawa gida Najeriya? Kuma idan haka ta kasance, me za ka fi tunawa da shi a ƙasar Ghana? Tabbas ina fatan komawa gida Najeriya, don ai ina zuwa ina dawowa ne ma. Dan yanzu haka duka wata na 4 da dawowa, kuma a kullum ina fatan in samu jari babba wanda zan koma gida in ci gaba da kasuwanci na a can, ko da a ce ma in haɗa da nan Ghana, ina can ana tura mun kayayyaki, ina can kuma ina turowa. Tabbas ina da wannan fatan. To gaskiya idan na koma gida Najeriya, abin da zan fi tunawa da Ghana na farko gaskiya shine peace, zaman lafiya a Ghana. Ghana kowane lokaci idan ƙarfe 12 dare za ka yi tafiyarka, za ka tashi ka tafi ka je inda za ka je ka dawo ba tare da wani tsoro ko firgici a zuciyarka ba ma ka kawo wannan a zuciyarka. Na biyu kuma zan tuna da yanayin yadda al'ummar ƙasar suke da son zaman lafiya da kuma son al'umma, da kuma yanayin yadda na yi mu'amala da su, na yi rayuwa da su. Wannan dai ba zan taɓa mantawa ba. Wani kira gare ka zuwa ga 'yan uwa 'yan Najeriya da ka baro can gida? Saƙo na zuwa ga 'yan uwana 'yan Najeriya da na baro a gida Najeriya shine, duk da cewar especially yanzu musamman ana cikin hardship, matsala ta raɗaɗin tattalin arziki da yake damun ƙasanmu Najeriya, kuma alƙalaman da suke fitowa yanzu da muke samu, ana ficewa daga ƙasar fiye da tunani. To shawarata da wannan ɗinmu na gida shine 'yan uwana matasa mu riƙi sana'a duk ƙanƙantarta mu riƙe ta hannu bibbiyu,
mu riƙe shi hannu bibbiyu, kada mu watsi da ita. Shi ne shawarata ga 'yan uwana matasa. Shirin yana ba baƙinmu damar miƙa gaisuwar sada zumunci zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki, saboda haka ga fili ga mai doki. To zan iya miƙa gaisuwa ta sada zumunci ga 'yan uwana da abokanan arziki da na baro a can gida a Najeriya, kamar su Sani Idris mai Samira rijiyar lemo da ke nan kasuwar gada, da kuma Aliyu na iya shi ma da ke nan kasuwar sabuwar Dubai da ke kasuwar gada, da kuma Aminu Karɓa shi ma da ke nan kasuwar gada da ke nan rijiyar lemo, da kuma abokanai na unguwa wanda muka taso tare, irin su Awalu Abdullahi Motors, da kuma su Kabiru Sani Awalu, da su Aliyu Hamza, su Garba mai basa, da kuma Abubakar mai unguwa, da Buhari Shehu, da Aminu Shehu, duk a nan layin ɓaure inda na taso. Da ina miƙa saƙon gaisuwata da fatan alkhairi gare su. Me za ka ce a yanzu nan da shirin namu ya zo ƙarshe? A ƙarshen tattaunawa kuma abin da zan ce, ina godiya da wannan gayyata da na samu, kuma da aka gayyato ni a wannan shiri mai albarka. Ba abin da zan ce, da kuma ina miƙa dukkanin masu sauraro wannan shiri, ina wa kowa da kowa fatan alkhairi. Ni ne Zahraddini Filasu rijiyar lemo, mazaunin Accra, ƙasar Ghana, wanda cikakken sunan kamar yadda na faɗa dai shi ne Zahraddini Aminu Suleiman Abdullahi. Amma kuma dukkan mai sauraron labarai daga BBC da DW da sauransu ya fi sani na da Zahraddini Filasu rijiyar lemo, mazaunin Accra, ƙasar Ghana. Ina godiya kuma Allah ya bar zumunci. Na gode. Ƙarshen shirin kenan, a madadin baƙon namu Zahraddini Filasu rijiyar lemo, ni ne Mamman Biniya Yakuba Awashe, jagoran shirin, ke muku sallama.